manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi Allahu sarki kai na kira ubangiji na bai yadda ya so kai ne kai dare da rana ka taimaka min ya hakima a baitukana inde na yi su ya Allah inde na yi su ya Allah inde na yi su ya buwayi ka sa hadisa duk sashi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi kayo salati gun Mahamudu farin ciki na alhinsa sa su har ashabu ubangiji na da Fadima ni ita ce sanyin idona a kasa da mata fituhina kasa da mata fituhina kasa da matan sana na Khadija da Aisha sun wuce kushe manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi mafakar rijalai shakti jana abilla Abbas mabiya ga hanyar ka su ne zuciyar su fes duk inda aka ce barhama zan amsa da inyas Ahmadiyarwa ya Allah Ahmadiyarwa ya Allah Ahmadiyarwa da sarhama in an ce gana ku an tashi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi Maulaya na wai ina zan je in ba da kai ba baban nasiba da zallaziya kai na zaba da hannunka na zo gidanka ka karban kai maraba baban fadila fituhina baban fadila fituhina ka mai da ni da sharu uba hijaban tsakanin muka kwashe manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi ya bin nufi na da tsantsar so na taho gare ka mai taimako na adu hali ya cire ni sarka da bazar ka zan yi wake kuma ayyarawa a taka ka so na soka ya Allah ka so na soka ya Allah ka so na soka ba kyauta da ta girmi wannan kun tashi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi wa za mu so da ya dace a so bayan ma'aiki waye abin da ya kyauta so bayan ma'aiki shi yasa na wazar da komai na rike saraki mai kyau da sheki fituhina mai kyau da sheki fituhina mai kyau da sheki adam fada sula hadda bulkiwa ne kushe manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi ya mazu nurul basari ina ta doki na ganka sabon gani ka ban kaya na saki ka bani sirri na fizgi zukata mi ta shauki baka bari ido ba ya Allah baka bari ido ba ya Allah baka bari ido ba burin da nake habibu kai ni layin karshe manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi ina mazan ina matan mu ku zo ku ji shi wani diamond ne mai kawata mai gani shi ka wanda bai gaba ma shi ma na kwadayin shi al'ajabin ma fituhina al'ajabin ma fituhina al'ajabin ma na kusa da shi yunwar ganinsa su ne karshe manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi ki dai kusanci hijabi ne in ji masu aiki abinda kake ganinsa a kullum baka doki dan zai ishe ka har ma wata ran ya saka ka tsaki banda ma'aiki ya Allah banda ma'aiki ya Allah banda ma'aiki dan siddiq har gobe bai daina hassashi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi ga shehu barhama ma ya kare a cikinsa kuma duk da haka ba wanda ya kai shi bidar ganinsa kuma shi fashi din ne magana ce nan na kunsa barhama baba fituhina barhama baba fituhina barhama baba yana yin warsashe kun gaba kusashi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina dahi limar buwayi annabi lale da zuwanka ka haskaka mu to mu sai dai san barka ka tsarkake mu kai mana wanka ne da sanka shagiyar nan ya Allah shagiyar nan ya Allah shagiyar nan ta so birkin ma amma tire shashi manzo Muhammadu dan Amina take ne a raina
zo gunai kayi roko Dahi a taho da koko fituhina taho da koko fituhina taho da koko ga hannun Allah a baka har kai toshi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi mai tausayi ne mai jin kai mafakar mabayi dahi mai share kukan masoyi mai uzuri na biyi dahi shi baya duba da munin aikin da muke yi dahi wurinsa shiryu ya Allah wurinsa shiryu ya Allah wurinsa shiryu sai ya tsaya makar idanunka sun bushe mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi na so a ce Allah ya ban damar yaban shi dahi sai dai yaban shi tuntuna Allah ya gama shi dahi wa innaka lala kulikin azin kuji shi dahi mai zana ce ne fituhina mai zana ce ne fituhina mai zana ce ne komai Allah ya faɗe shi akan shashi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi sai dai na furta dan na tuna mana yan uwana dahi kan yanda Allah yake son annabi mai gidana dahi ya sauke Qur'ani kan kaddan annabina dahi abin nufina ya Allah abin nufina ya Allah abin nufina komai yayi ishara ne gari shashi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi shi rabbana ya kira shi saman sama ya ga kai shi dahi ganin da in ba shi ba kwarai ba masani shi dahi mu sai mu ce ya daɗo haske a hakikanin shi a dahi sallah da sallu fituhina sallah da sallu fituhina sallah da sallu fana'in nan da suka yi shi na ka hassashi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi ghayatul murad karshen magana ba abin da zan ce dahi kowa ya ce to a ce na ce fadar fada ce dahi hauka da hankali na tara suna mauci dahi ban gane kwamba ya Allah ban gane kwamba ya Allah ban gane kwamba san ka nake shuka ni cikin ka na da shi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi ya Muhammad al-Mustafa ka mallaki hankali na dahi ka gaja kalbi da ruhi na da mai gidana dahi ka zama zina abin kallo na nazari na akai nake yi fituhina akai nake yi fituhina akai nake dan na tsara ma baiti cikakken bakurrai shi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi muryarsa sanyi mai daɗaɗan sauti ne dahi daɗin jiyar zancen sai na sa shi ɗaya ne dahi na rasa yaya zan yi maku misali ne sai wanda ya ji ya Allah sai wanda ya ji ya Allah sai wanda ya ji gane daɗin muryar shugaban karshe mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi waka ta dahe ita ta buɗe kofa ta dahi ita ce ta zamto farkon raira kasidata dahi sanadinta ne ma dahe ya zami inkiyata waƙar gadahi fituhina waƙar gadahi fituhina waƙar gadahi yadda ta zo min to da labari kunshi mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi akwai bukatu garan manzan Allah ka duba dahi ya su baki daya don faɗi mabarrage ba dahi karka kyala masu kina su ji kuka na a duba roko nake yi ya Allah roko nake yi ya Allah roko nake yi gummai shi jika ni kar a bari na mai bushe zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi dan shehu tijjani dan shak barhama a karban dahi dan geburi ma dan shehu atiku raban ka toban dahi dan shak abubakar cota abin hidima kawai ban dahi dan shehu sarham fituhina dan shehu sarham fituhina dan shehu sarham kara daga ni na je ni gunda ba na hasashe mai zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a raina dahi dan shak harazimi dan malam tijjani kai min dahi da sharu jazuli dan siri tamam da fa in ka kai min dahi da sharu uba maulana aimin adadai min dahi dan shak habibu ya Allah dan shak habibu ya Allah dan shak habibu dan malam hudu gidansa na sha mai tushe zo Muhammadu dan Amina ta kai ne a
masoyi Allah kai cika burikansa. Yayi hidima a cikin wagar ga ta annabinsa. Ni nura dahi Fituhina dahe na dahi Fituhina dahe na dahe kanin taka da alula shi yayi tashi. Manzo Muhammadu